Wace shegiyar ce mai dan wake a cikin ku? Haba Hajiya. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba dan wake zaki siya mu saboda Allah ba. Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce. Ba ni bace. Ga tana jin ki mai dan wake. Ke ce dama mai sayar da dan wake a titi? Yar talla a titi mai sayar da dan wake, ke ce mai sayar da dan wake? Amsa mun! Ke ce? Ba ni bukatar ki gaya mun ko ke wace ce. Hakan da kika ya tabbatar min ke matan Muktar ce. Irinki ni da mijina ina magana kina magana kin isa aljanu na san funaki. To idan ke yau ma haukaciya ce zan nuna miki irin nawa hakurin na hauka da ya funaki. Baki zama ba abin da kika yi saki min. Ƙarya kike. Abin da kika yi saki. Baki zama da kika yi saki ke ma. Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana ki fara da gabaci. Dan gidana ya fi karfinki. Tamkar zaki shiga cikin gidana da likafaninki ne. Kamar zaki shiga da sosan wankanki, takalminki, akwatinki, riganki, makabarta shine gidana a gare ki. Baki isa ba. To bari ki ci. Idan gidanki ke kadai ce, in kuma gidanki ɗakuna ne ke kadai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki kara gaba. Allah kake. Baki isa ki shigo min cikin gida ba. Sai na shigo tun baki isa ba da mijin ba. Baki isa ba. Sai na ya. Baki isa ba. Baki isa ba. Ƙarya kike. Kike zuba mana an zubar. Ki shiga min gida akan me? Kin san yaushe ya dai na tara gidana. Kin san wahalar da na yi akan gidana. Kin san me? Ina san mijina. Baki isa ki auren min miji ba. Ƙarya kike. Ƙarya ne. Akan me? Bai kika yi sai baran man da kayan sana'a. An barakin barar da adadin zamana a gidan ki. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Baki sama. Ya ke yi sa. Ke yi sa. Baki sama. Baki sama. Ki shigo min gida. Na faɗa miki na fi kyauta. Na fi kyauta. Ba abin da kika yi. To ki sa ma ranki cewa zaman gidanki ya zama dole kuma a yau zan daura shi. Ƙarya take, ƙarya ne. Kana ganin ta, kana jin abubuwan da take faɗa a bakinta, kana ji. Kana yi mun shida. Ai ban san cewa akwai abin da yake toshe miki kwakwalwa mai amfani ba sai yau. Wani irin hauka ne wannan? Muktar, ni mata ka kake yi wa wannan zancen. Shut up. Mashin zuba? Mashin zuba? Wallahi ba zan yadda ba. Ƙarya kike. Ai nayi takeici da kika kira ni da sunan mijinki. Ko ba komai duniya za ta yi min dariya cewa na kiwata mahaukaciya. In kin san mutuncin auren ki ya kamata ki so ki atake mutane. Mahaukaciya. Wayo. Wallahi ba zan yadda ba. Muktar? Na'am. Kana so na? Ina son ki. Ina so a daura mana aure ni da kai a yau din nan. Shine kadai abin da kike so a daura mana aure? Shine abin da an gama za a daura mana aure.